iyayen ku sa ma ƴaƴanku wannan tunanin cewa na boko shine fa wayewa, wannan bai da kima. Ku ka sa musu wannan tunanin, to ya za abin yayi kyau ɗan uwansu. To Allah sa mu gane, wallahi wannan rayuwar mu tsaya mu canza ta. Mutum ɗaya fa malam zai zo gari malam, in ya samu na kirkin suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, shi gashi da ilimin wannan da kuɗi a inganta abu. Sai a karatu, a tsaya mana a samu ɗalibai 10 wanda za a ɗauki nauyinsu gaba ɗaya a ce to tsawon shekara 5. A tsaya duk wata buƙatar su a ɗauka wanda suke buƙata, a tsere su guri ɗaya har dan Qur'ani malam kaga an ba su zama wani abu ba. Kaga masallatayen ku in Ramadan ya zo malam dukkan su malam akwai limammai masha Allah za su bada harda, malam yana tuntube aya ɗaya za su tayar da shi. Amma yanzu ka haɗa aya da maganganun mutane ba wanda ya sani, ba wanda ya sani. Daga kuma ka ɗauki aya can, ya bunayya la taqur iyyaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaidan wa akidu kaida. An tafi ba abin da aka sani, gobe an tafi. Wallahi mutum zai ɗauki mutashabihat na Qur'an duk ya kwafsi malam, babu wanda ya san abin da ake ciki. Ya ɗauki alam nashrah laka sadrak waja'alna 'aliyyan sihrak alladhi anqada zahrak, la ilaha illallah. Babu duk mutane sai gama gari ya ƙara mana suwa. Irin wannan bannar malam cikin Qur'an ƙara nasuwa malam, la hawla wala quwwata. Allah ya kyauta Allah musulmi. Wallahi sai an tsaya malam da kyau. Yau musulmi idan kun samu dukiya, me dukiyar ku duka cikin me cikin matan aure mata 4, ka zama dan taure kawai. Na'am, sai sha'awa ba abin da ka sani, sai dan taure ne wannan. Banda haka ka samu mota mai kyau, gida mai kyau, kai addinin ka ba damuwar ka bace. To ka jira bala'in da zai biyo ba zai fi karfin ka, dole fi karfin ka.